ɗan ƙasa mai kishin ƙasa mai ƙoƙarin a ko da yaushe ya kama ku harkokin ci gaban ƙasar Nijar. Wannan noma ne wanda an ka yi a cikin Gaya, wannan noman shinkafa ne a cikin Nijar wanda sama da shekara 30 jama'a ba a taɓa yin noma an ka samu amfanin shi kamar shekarar bana ba. Zan samu kaɗan daga shugaba wato mai gari na Gaya da mambobin CSP da sun halarci wannan wuri domin a je a ga yadda ayyuka sun kai. Muna kira ga 'yan Nijar, wallahi a koda yaushe wannan abu shi ne muke so. 'Yan uwanmu 'yan Nijar ku ci gaba da kawo muna abubuwan ci gaban ƙasarmu ba na wata ƙasa ba, ko kuma ku ce ƙasar ku ba a yi komi ba. Yau gashi noma ne na shinkafa sama da shekara ɗaya har 30 ba a taɓa yin noma da an ka samu amfani kamar shekarar bana ba. Merci shugaban ƙasa wato son excellence President Abdourahmane Tiani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie céleste, chef de l'État de la République du Niger. Colonel Abubakar na Gaya sai kwano ciki. Shugaban ƙasa ya sa wannan aikin ne an yi shi a ƙarƙashin jagoranci Colonel Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi. Vive le Niger les gars, vive le Niger, vive l'Alliance des États du Sahel. C'est le Niger les gars, mu yan Niger ne. Kuma wallahi mu ne ke son Niger 100% les gars. Ku ji ba ga noman shinkafa ne ke gani anan ba. Colonel Bilal na Gaya sai kwano ciki. Sama da shekara ɗaya har 30 ba a taɓa samun amfanin abinci na shinkafa a cikin Gaya kamar na wannan lokacin ba. Magana bakin da ita ta fi daɗi, daga fartashi da bidiyo masu an yi da Hausa, an yi da Zabarmanci, an yi da Faransanci, sai wanda ka saura. Muna fatan godiyanmu ya kai ga shugaban ƙasa da magabatan da suka zo da DJ da Firefe da sarkinmu, abinda mun ka gani na alheri aikin da suka yi, wallahi sai da mutane su yi godiya. Don yau in ka dubi dajin ga tun daga Gaya sai Dole ba wanda zai da inda zai je nemi wani abu. Sannan kuma kuna ganin daji gashi nan muna neman sabon perimeter a kawata muna shi, kowa ya zauna gida shi aiki wanda ke so da shugaban kasa abubuwan da mun ka gani baya don ya zama muna wa'azi. Outre la visite des vannes et Pertuis, tout au long de cette digue, la mission a échangé avec les populations de Dole, village frontalier et pont de chute de cette digue. Là également, la satisfaction se lit sur tous les visages. D'où les sentiments de joie partagés par les autorités administratives et traditionnelles du Dandi. Je prends la parole au nom de l'ensemble de la population du Dandi pour remercier et féliciter d'abord le DG de Donaha qui a suivi les travaux sur 34 km. Et on voit le résultat aujourd'hui. Depuis 1991, ils n'ont jamais exploité ce terrain. La digue a fait son travail. Les périmètres irrigués sont protégés. Alhamdulillah. Doguna alkawalo kan irwan président général Abdourahmane Tiani adan Colonel Bilal Kambara aninga goyo tematka himada bora kuddi irga saida irko mal barka da irga alfarai mo go sabu imam bai ga shinkafa te haran gandaro raga to yake ne irwo nango dandi kumbur kuma sino ye bande sino irwo gaksine hinno irga ba. Si la population du Dandi dispose des cartes en main pour booster la production du riz, la réhabilitation de cette digue en est la clé de voûte et le directeur général de l'ONAHA trouve difficile. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana Nigerian irin kuwar kuwa fata da kai. Wato wannan abun farin ciki ne gare mu yan Niger. Musamman yan Niger masu na kasar take. Allahu Akbar. Abdulaziz Kosar, ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ga irin gudunmuwar da Allah kana badawa sosai cikin kasar Libi. Bawa Allah na Abdulaziz Kosar tun lokacin da aka ce an fara kame a cikin kasar ta Libi bai samu ya zamna ba. Alhamdulillah yana kokarin shi kai da kawo nan da can a cikin kasar ta Libi. Domin ganin yan uwan Nigerian waɗanda aka kama a cikin kasar ta Libi. Hukumomin kasar Libi sun ba Abdulaziz mutum 140 'yan gidan kwaso waɗanda an ka kama domin ya aika su wato ƙasar Nijar su koma gida. Allah ya saka da kai. Sannan kuma an ce da baya kuma ya Allah yarda za a ƙara mai wasu 'yan gidan kwason su ma domin su samu su garzaya su koma ƙasar su wato Nijar. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah wannan abin farin ciki ne ga duk wasu 'yan Nijar musamman waɗanda sun kai ruwa sun kai tsaki waɗanda sun ka ba da gudunmuwa ga waɗanda an ka kama a cikin ƙasar ta mun gani group Tuskulle Nijar wani group ne wato na 'yan Nijar waɗanda suke ƙoƙari
suke taimako, akwai su Abdulrahman, akwai su da sauran mutane dai su Ibrahim, duka akwai su. Mun ga irin kokarin da annan suna yi, wato wa ƴan uwanmu da aka kama, ubangiji Allah ya saka muku alkhairi. Vive le Niger, wannan shine kishin kasa a shirye yake. Ƴan uwana ƴan Niger, wallahi wannan abun farin ciki ne gare mu. Bayan Allah da aka kama sai gashi yau an ba da mutum 140 domin su koma gida, kuma in Allah ya yarda an ce mai za a kara mai wasu su ma a tura su gida. Ƴan uwana ƴan Niger, ina so ku share wannan bidiyon ya kai ga duk ƴan uwanmu ƴan Niger duka. Wannan abun farin ciki ne, ba bakin ciki ne ba. Vive le Niger. Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. Abdulaziz Komsar Sifan nan Portugal. Abdulaziz Komsar mutum da jajirtacce mai kokari a cikin kasar Libi. Tun da an ka fara kawo mutanen mu, bawa Allah nan bai samu zama ba. Mun irin kokarin da Allah yana yi. Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya saka mu duk waɗanda sun ka taimaka, wato wa ƴan uwanmu da aka kama da masu bidiyo da masu fada aji da masu hidda kuɗin suna bada domin su samu abinci da suka ci. Allah ya saka muku da alkhairi. Vive le Niger. Vive la Confédération AES Sénégal Niger. Partagez la vidéo massivement. Merci. Mubarak Niger. Ƙasar mu Niger ita a saman komi, rayuwar mu ba komi bane in dai ƙasar mu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa, a san da ba son zuciya bane, ba son rai bane. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lisahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma ƴan uwarsu. Assalamu alaikum jama'atul musulmin, da fatan kowa na cikin koshin lafiya. Wagga yarinyar dai kowa ya san ta, ita ke yar Bazoum wanda ta yi France 24 watanni baya, da ta fadi ma duniya kamar inda an ka boye babanta, ba wuta, ba a bashi abinci mai kyau, akwai sorbo. Alhali duk duniya ya san karya take yi, an dai share wannan maganan. Da ta zama da kikiya sai ta gi a cikin labarai wayansu 'yan siyasan da an ka kama a Niger za su saka wayansu daga cikinsu, ta fito kuma take tambaye mutane kaman hadda babanta a cikin wannan da za a saki. Da Allah ku yi partage, a fadi mata kaman inda an ka boye babanta nan ba yanda za a yi a saka baban, sai dai ya mutu nan.